shin kina ƴan hosal zai kawo mini ƙara mi addan ne kina ƴan hosal wani irin bala'i na kice hello ga nan yanzu a hito a ta kotu a gaba da shari'a yanzu mun gane mai gaskiya gane gaba da dun mun je abuga anu alaikum salam ina wuni barista lahiya lau ya aiki wallahi alhamdulillah barista ƙara na kawo wa ki kawo ƙara wata yarinya ce a wasu take min sace shin kina ƴan hosal zai kawo mini ƙara mi addan ne kina ƴan hosal wani irin bala'i na kice yanzu shi ke da shi hanci da kiban za ka ba cin hanci na kawo ba za ka an ta ƙara takuwa shin ci hanci da kiban an baka ci kawo ai ba sai haka nan ba wacce ta hana wata ce a hostel din mu take to yanzu ina za ka gani ta hostel din kina za kira ta sosai to kice kira ta lalle ya riga ba ta da hankali ke min wallah ba kice kira ta to kina ganin na nawa ya raba ne da ke wallahi wallahi sai mun te ko wallahi sai ke rabu da ni wallahi sai ke rabu da ni lawaya salamu alaikum wa alaikum salam ya an kai lawaya ƙara ni kawo wallahi na faru ƙara yare ga ni kawo ba ta rabuwa da ni ta zama min lafiya shin dole sai na so ya da ita dauna bismillah ke ya dalilin gidan sa na bani ko da ni na riga na zama mai kaddara babu yadda ke yi da niyya wallahi ban san 1 minute ba wallahi ka zuba wurin ka ni tawo wallahi no na ka zuba wallahi ko ni banda no na ka zuba na ko zuba ko ne ni wani haka na adalci wani tuyon da yake na kana mata magana ciki da sai bani to Bangana sai wallahi an raba inda ita. an raba kutu kai na an raba kuna hankali bari je ina kale ka ha ba an raba ku tago ita haka shige na ai kai na kotu zamu shigo kai ba ka san da ni na san da shige na go ta hello ya ga abin da yake so ni ma zan yi da kai ya Allah ya isa dan uwa yake ci dugarin ga to da mi ko gidan uwa yake ga uwaye na nan dan ne kina da uwaye hey ba ki jina ke ina miki magana ni da ki ma dina lawyer gidan uwa yake dugarin ga to da mi ko gidan uwa yake ga uwaye na nan dan ne kina da uwaye ta hek ke da macaciya ke da baki san arziki ba ni ga arziki na nan wallahi ai kina